Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu na Kannywood. To a wannan bidiyon nawa na yau na zo muku da kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a shahararren fim ɗinmu mai suna Alaƙa. Kamar yadda kuka sani dai kuma kuke kallon shirin Alaƙa, shiri ne mai dogon zango, mai abubuwa daban-daban a ciki, mai abubuwan ban mamaki, abubuwan ban al'ajabi da kuma rigingimu kala-kala a ciki. Sannan ga wanda suke kallon shahararrun shirye-shiryen Kannywood wanda ba sa kallon shirin Alaƙa, to gaskiya zan iya cewa ba ma sa kallo, domin wanda baya kallon shirin Alaƙa an yi babu shi. Ana abubuwa na ban mamaki daban-daban, abubuwan nishaɗantarwa da faɗakarwa da tunatarwa. Ga wanda ba sa kallon shirin Alaƙa, to gaskiya kada su bari a basu labarinsa, su tabbatar sun garzaya sun bibi shirin Alaƙa tun daga farko har na inda ake zuwa yanzu. Muna godiya, ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Ali Nuhu TV. Mun gode.